Ina al'ummar duniya baki ɗaya, ko kuna da labarin Nearpes? Nearpes wata manhaja ce ta adana kuɗi da harkar cinikayya tsakanin bankuna na nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Ga masu buƙatar buɗe dollar account ko naira account, ka sauke manhajar Nearpes a rumbun Play Store domin cin gajiyar wannan garaɓasa. Za ku iya buɗe wannan wallet ta hanyar amfani da lambar katin ɗan ƙasa da kuma lambar BBN a cikin wayoyinku ba sai kun je ko ina ba. Haka zalika a Nearpes akwai ɓangaren ajiya inda za ku samu ladar kaso 100 ga duk naira 100,000 a cikin wata 2. Nearpes bai tsaya a nan ba, ya shahara wajen canja maku daloli daga cikin wallet ɗinku zuwa bankuna. Ku yi maza ku garzaya a ofishin ɗin Nearpes da ke babban birnin tarayya Abuja da ke Utako, ko ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 091407587 ko 08030866271 ko wakilansu da ke garuruwa kamar haka: jihar Gombe, jihar Adamawa, jihar Taraba, jihar Bauchi da ma jihar Kano. Sai kun zo.